shiru ko tsawa na sani in kun ce Allah yana dubawa na gida ainana in kina nuna don isar shirfaho haskani ne haskawa cikin sama'u da karsai mafi dacewa da hadisin gamarar sai har sahabbai rabba auliya na a gaba ashe mu abdul qadir sai gidani sosai la ilaha illallah fatima sai fakar cikin Allah da baya karshen yanci da ke hada usmani da ko bukatan yanci kana zai da murari alhari da kujan kalbi ke mu abdul jabbar bin samari na ce rana duka gaban ta jagorana ce da ni abdalla shigo kawaje nana ya san albamu ya san alkamu don isar gina ba a gina yawon nana la ilaha illallah fatima sirri akwai cikin Allah ce assalamu alaiki uwa abin tarkaka ta kamar annabi ta da ku a zai gaba doka amma tautu na zaba wani kudan kama ba ko a ranar tsayuwa ina cikin ilimin ya ga jalli kudura ginin kudai rushewa wanda duk ka dora shi yake turewa yin ku addini ne yin ku kafarci ne na dabar na adabin kikar na kara matsawa la ilaha illallah fatima sai bakar cikin Allah abun mamaki ya ake mata mama ya ya gane karatu dole kayan yama ya zo filmi ne ka da mazo kati ka da mazo da hanyar kawai ya ta da mama ambato ya kare idan ana magana daga mutane don hauki don kawai da ko yanayin ki gobe sai ki gana wanke ko bari ko ba rai ba ko na don kula ki la ilaha illallah fatima sirri cikin Allah ma gudun ma ce kana da kayan aiki ka sai zai tambara ma ta fi ƙarfin masana su san ta ƙarshen zance majogarar masu gani ta kamar ƙarfafa amma janki ba da kuma gini mana ta zo gaban gida kotu suna da girmama bako ba da filmi da ruwa na so da tura na kurba ba ilaha illallah fatima sirri bakar cikin Allah da azima baraka ki kara zafin kauna ta da zamto maganoni kan jiya umuna fatima na roƙa ba ni dudan ɗauka don yi sata ilma a kara zafin kaina kulawa sidi ya nufi kun daidai da ki karawa sidi ya ki wadata sidi ya ki ni'imta sidi ya akudin halitta kirayawa la ilaha illallah fatima sirri bakar cikin Allah la ilaha illallah fatima binti cikin Allah la ilaha illallah fatima
na sirri saukar cikin annabi